Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga wani faifan bidiyo nan wanda hukuma ta 'yan sanda wanda ta ce ta kama wasu mutane kwashe da manyan makamai da rocket da kuma AAA da kuma AK karaset wadda an ka samu ko kuma ce muku AK-47 da AA wanda an ka kama da kuma irin bindigar da za iya da bullet din da za iya halban jirgin sama da sha, wanda kuma an ka samu miliyan 2,200,000 na euro a hannunsu da kuma babura da dama kusan guda 7 waɗanda an ka samu a hannunsu da kuma mutanen da sun ka kama da mutanen da an ka samu inda an tabbatar da mutanen ƙasar faranshi ne waɗanda an ka kama a cikin mashinukan da kuma waɗannan kuɗi euro waɗanda an ka samu a hannunsu. To wannan bala'i da ke abkuwa, mun san 'yan ta'addan nan duk inda suke, in babu manyan ƙasashen da sun ka ɗaure musu gindi, mun san ba za ta faɗa mai idanu gare su ba, saboda babu wani bafilatanin da yake da dukiyar da zai saya sai bindiga a'a ya sai ta a hannunsa. Dole yau da gobe wurin siyan alburusai da shanu duk za su ƙare. To Allah ya ƙara tona asirin 'yan ta'adda, kuma Allah ya ƙara ba ƙasashenmu na Afirka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara kiyayewa kuma waɗanda an ka samu a hannunsu da kuma mutanen da sun ka kama da mutanen da an ka samu inda an tabbatar da mutanen ƙasar faranshi ne waɗanda an ka kama a cikin mashinukan da kuma waɗannan kuɗi euro waɗanda an ka samu a hannunsu. To wannan bala'i da ke abkuwa, mun san 'yan ta'addan nan duk inda suke, in babu manyan ƙasashen da sun ka ɗaure musu gindi, mun san ba za ta faɗa mai idanu gare su ba, saboda babu wani bafilatanin da yake da dukiyar da zai saya sai bindiga a'a